insha Allahu, wannan sako ne daga jama'atu ahli sunna lid-da'wati wal jihad. Sali nake so ki fada, mai da waye ne? Yakubu. Mai da Yakubu. To yanzu ke asalin wani gari ne? GSS. GSS ne Chibok. To sai abu na gaba kuma, yanzu kin kai kaman shekara nawa ne a nan wajen? Shekara ya kai kaman biyu. To wani sako ne wanda zaki iya aikawa zuwa ga iyayenki da kuma federal government ta Najeriya? Me zaki ce musu akan su bar mana yan uwanmu, mu ma mu bar ku? Abin da zan iya faɗa musu dai, iyayen namu su yi haƙuri, su yi haƙuri, su gaya ma 'yan gwamnatin su sake 'yan uwansu, mu ma a bar mu je inda suke. 'Yan mu haƙuri ma wa murna ma yi agri 'yan haƙuri yar gwafi bane ni. They have not even done anything. So I not something of satisfaction is haven't even arise because they have not done anything. If they are doing something, they have rescued one. But all the guests that have been rescued, they rescued themselves. No any government that rescued them, no any army that rescued them. Back and alive.